Ado Gwanza, shahararren fitaccen mawaƙin nan wanda aka fi sani da wato Ado Gwanza. Idan ka kasance kana bibiyar wannan mawaƙi wato Ado Gwanza, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan fitaccen mawaƙi wato Ado Gwanza zai kawo wata sabuwar waƙarsa bayan da ya fitar da sabbin waƙoƙinsa mai suna War da kuma Cas. Da farko dai kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, idan yau ne farkon ina roƙonka da idan yau ne farkon zan ka wannan tasha mai albarka, kada ka shafa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurbukan kuna Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Wannan shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanza, idan ka kasance kana bibiyar wannan mawaƙi ka tabbatar da lallai zahiri mawaƙi ne wanda yake da ƙoƙari wajen kawo waƙoƙinsa, musamman ma a ɓangaren waƙoƙi na barkwanci, wanda idan wannan mawaƙi wato Ado Isa Gwanza ya fitar da waƙa tana trending a social media irin su Instagram, TikTok da dai sauran social media baki ɗaya. Musamman ma sabbin waƙoƙin da ya fitar a cikin wannan shekara ta 2022 ba da jimawa ba, wadda ta haɗa da War da kuma Cas, waɗanda waƙoƙin sun kawo cece-kuce, wanda ake ganin waƙoƙin da ya fitar suna ɓata tarbiyya musamman ma ta yaran musulmai. Wannan shahararren mawaƙi da wato Ado Isa Gwanza yana ƙara sa ran still zai ƙara sakar wata waƙar bayan da cece-kucen waɗancan waƙoƙin ba su yi ƙare ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV domin jin labarai akan wannan fitaccen mawaƙi wato Ado Isa Gwanza. Sannan na ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zan kawo wannan tasha mai albarka, kada ka shafa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zan kawo wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurbukan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka. Mun gode, sai anjima.